an je an tara 'yan majalisu an ce wayan yi musu wa'azi, na ce alhamdulillah, ni dai dama ba wa'azi ya kawo na Abuja ba, amma saboda wannan ragon layya ne, shi ko ragon layya albarka ce da shi, ko ka koshi za ka ɗanɗana. Ba wa'azi na zo Abuja ba, amma tun da waɗannan manya ne to zan yi musu wa'azi. Aka yi dace mota ta da littafin Bello a ciki, usulul siyasa, na zaro shi na turanci kuwa, na fara karantawa can sai limamin wai a'udhu billahi sai ya kashe microphone, wai ai ba haka suke wa'azi ba. nace kai tsaya, ka gayyato ni, nace to sai dai ka bannin gama ko ka fita. nace amma sai na gama. Haka siddan ya ganni na tsaya gidan mai jama'a kusa da 'yan majalisu, na sha mai zan fita, algafata mala aga a zo a yi mana nasiha. na ce a ni fa kuɗi na zo ne ma, kuma na samu abibi na gobe zan tafi. ce do Allah a zo ko minti 30. na ce to mu je. Muka shiga kuma aka fara wa'azi. na ce to ku ji tsoron Allah, in 'yan Najeriya suka ji yunwa za ku shiga wuta. Shine sai kashe to ya zan faɗa? Wai shi so yake ce salati 10 ga annabi, a yi musu salati 10 ga annabi a shafa, to in yi musu addu'a akan me? In ma na yi addu'a Allah ba zai karba ba. Allah ba karban addu'a an yi wa azzalimi, haka hadisi ya ce. Wa'azi ne musu, na ce ga aya Bello ya kawo, ga hadisi. na ce don haka 'yan Najeriya suna cikin yunwa, ku je majalisa ku yi taro, ku kawo wannan, ku tattauna ya za a sauƙaƙa wa 'yan Najeriya halin da suke ciki. Yanzu wannan wa'azin zagi ne? Ba zagi ba ne, kuma irin wannan wa'azin ake musu. Ku kuma 'yan bid'a da kuke ɗariƙa mun tara ku mu ce ku daina ɗariƙa. Kowa irin nashi ake mishi